Me kake son ka ce? ina duk garin nan duk duniya ba ni da wanda zai bani miliyan 10. Kai da iyalinka pam pam pam. Cikakken masoyi baya siyan soyayya, jarumta yake nunawa. Ki daure ki karɓi soyayya ta. Na san za ki ji daɗi a rayuwarki. Wannan wata matsala ce da ta shafe ka. Dan Allah ku bani in koma cikin iyalina. In kaga ka ban nan ko sai ka naira miliyan 10. Ba mu san yadda za mu yi mu haɗa ta ba. Galabi irin abin da kuka ce mun zan yi wallahi zan yi. Sai dai kuma ban gane fuskar ba. Sunana Ismail kuma ni malamin Islamiyya ne, ina koyar da ɗalibai a nan makarantar unguwarmu da ke Jaya. Sai yanzu na san cewa na samu mace. Bazira ni kar kaina ya fashi. Ina so mu kasance tare da kai. Wai kin Mariya har yanzu ba za ki yi hankali ba ne? Kin ga dakata ban sa da ke ba, kar ki shigo min cikin lamarina. Ki bar ni in karɓi rabo na kafin ya ƙare. Wallahi ni dai zuwa ne in baki hakuri. Ai ni da kai min kishi ya gare mu koma irin rayuwar da muka fito a baya, ni tafi haka ma.